Top Arewa TV, tashar al'umma. Kama na kamu da soyayya. Indai akwai kauna to akwai yarda. Kai ne muradina, hobina. Inda kina sona to ki nuna min farin cikin raina, karki tauye min da sauki ne. Karki kowace min bana da wani zance sai na kaunar ki. So da nauyi kai za ka sauke min duka laifi na yi maka yafe min. Kar ka mance kai ne ka koya min duka lamun soyayya da ke bakina. Fa burge ni. Me kake kallo ni karkaci ni? Babu komai kyau ne ya ruɗa ni. Wai me kake zance ni karkaɗa da ni? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu dai. Na ga kai ma ka bi in sa ido dai. Wallake ya kyau sai na yaba aki. Kama da wani bata wanda ke kaɗai sai ta da kuma. Da kauna ba a kai gare ki, inda za a bincika sai an baki maki. Ke na gani a farko ba wata tabiyonki, ni ma sai da na shigo ciki na fahimta. Soyayya ta gaskiya ta fi kyau a zuciya. Inda rai da lafiya za mu rayu bai ɗaya. Mai farar anniya kai na kewa magiya. Kar mu zama daban-daban wancan ka bar ni. To kwantar da hankalinki ba za na bar ki ba. Ni ma ba za na bar ka ba ko za a illata ni. Akwai yarda to akwai ƙauna, na kamu da soyayya. Indai akwai kauna to akwai yarda. Kai ne muradina, hobina. Assalamu alaikum jama'a, yan uwana da kuma abokaina. Sunana Adam Dorayi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai abokin aikin mu comedian wato Umar a Duniya Arewa TV. Da Allah ina so shi ma a je YouTube channel ɗinsa a yi mai subscribe. Za ku dinga samun comedies waɗanda su dinga sa ku nishaɗi insha Allah. Kai ku manta sunan YouTube ɗin Umar a Duniya Arewa TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa a wannan channel ta Umar a Duniya Arewa TV. Nagode sosai. Top Arewa TV, tashar al'umma.